Assalamu alaikum to jama'a. A yau ma muna teburin mai shayi, Majalisar Ɗinkin Duniya, a inda marasa ilimi irin mu suke yanke hukunci ko suke yin magana akan abin da bai kamata a su yi ta ba. A yau zan yi magana ne kan siyasa, saboda siyasa ita ce take kawo ci gaba a al'umma ta hanyar ilimi, lafiya da tsaro da kula da walwalan al'umma. So Najeriya mun shiga shekara 25 muna mulkin demokaradiyya. A ɓangaren mu na arewa mun yi so shekara 11 cikin shekara 25 ɗin nan. Kudancin Najeriya sun yi so shekara 14. Obasanjo ya yi so shekara 8. Jonathan ya yi shekara 5, shekara 13 kenan. Sai Tinubu yanzu yana kai, they are still counting, that's 14 years. Mu kuma a arewa President Malam Umaru Musa Yar'adua ya yi shekara 3, Buhari ya yi shekara 8, shekara 11 kenan. To 'yan arewa a cikin wannan lokacin, wannan shekara 25 da aka yi demokaradiyya tana tafiya ba tare da ta tsaya ba. Wace riba 'yan arewa muka samu? Lura da la'akari da duk gwamnatin da ta zo dole ne ma sai ta yi da 'yan arewa. Duk gwamnatocin da suka wuce sun ba 'yan arewa manyan mukamai, muhimman mukamai. Ko yanzu shugaba Tinubu ya ba 'yan arewa mukamai masu muhimmanci a cikin gwamnatinsa. Shin Tinubun yanzu tunda shi ne kan mulki, a nan kan shi nake so ma mu yi magana, ko da yake har da 'yan baya. So a yanzu saboda zan yi magana ne, akwai wani video da mamanmu ko kakanmu a kishin arewa Hajiya Naja'atu ta taɓa yin magana, ta tambayi Tinubu shin wani tsari yake da shi ma 'yan arewa, ta ce ya yi shiru. To misalin da zan bada, su 'yan arewa meye muke da shi? Saboda Tinubu ya yi ma 'yan arewa campaign, da 'yan arewa aka nemi gwamnatin nan, da 'yan arewa aka kafa gwamnatin nan, yanzu haka da 'yan arewa ake cin gwamnatin nan, kuma 'yan arewa sun yi a baya. 'Yan arewan da suka yi a baya me suka yi ma arewa? Lura da manyan mukaman da muka rike. Idan kuka diba a gwamnatin Muhammadu Buhari a 2015 yana cin mukami, ya hada ma Fashola ministries guda 3, Ministry of Power, Works and Housing, ya hada ma Fashola. Akwai comment da na sha gani da post a social media, wannan ministries 3 da aka hada mai, da aka dawo 2019 aka maida mai Ministry of Works and Housing, ministries guda 2 aka cire mashi power. So aka ce da Fashola yana wannan aikin shekara 8 ɗin, aka ce so 2 ya taɓa zuwa ya yi supervising works a arewa, kuma duk da Buhari ne ya naɗa shi, ɗan arewa ya bashi wannan mukamin. Amma mun sha gani a video ga Fashola ɗin yana visiting ɗin aiki, yana supervising ɗin aiki a kudancin Najeriya, musamman Lagos. A yanzu nan David Umahi da aka bashi Minister of Work, dibi kuɗin da ya je ya kashe yana wannan Lagos Calabar highway ɗin nan. So mu yan arewa, why not mutanenmu idan aka ba su mukami ba za mu yi amfani da mukamin nan ba wurin gina yankinmu? Ai shi sa muke da member of reps, muke da senators. Wani abu in aka je ya kamata su against in ba zai favorin arewa ba. Amma me muke yi? Me aka yi ma arewa? Yanzu muna da Minister of Defense da Minister of State Defense duka daga arewa. Minister of State Defense, Zamfara tana cikin inda insecurity ya tsananta. So ya kamata shi kuma da shi gwamnan jihar nan ne, duk ya san problems, da yana blaming, akwai blaming games daga federal government, ila ba su tura mashi security ba. To yanzu sai ya zo shi yana cikin cabinet din shugaban kasa, zai iya magana da yawun shugaban kasa. In fact zai iya sa chief of army staff ya moving zuwa Zamfara, ko kuma shi tunda yana da minister shi ma kan shi, saboda dai siyasa shi kada ya je Zamfara. Amma shi me yasa ba zai zo ya tsaya ya dawo da office din shi Katsina State ba, ko ya dawo da office din shi ya kai mana chief of air staff ya mai da office din shi zuwa Niger State, saboda Niger suna da problems da yawa, amma jirgi zai yi aiki sosai a Niger. Ta Zamfara kuma za a iya shiga da ƙasa. Idan aka dawo mana chief of army staff ya zama Zamfara, shi kuma minister of state ya dawo Katsina ko ya koma Sokoto ya rika aiki daga nan wurin ya baro Abuja.
So ya kamata wannan demokradiyya ne, duka kowa muna da role in da za mu playing. Kuma sannan ina mutanenmu da Tinubu ya zo yi ma campaign. So wasu ana zargin su ana cewa ai malamai da wasu kuɗi aka ba su sayen su aka yi, shi yasa ba za su yi magana ba. In dai wannan magana ƙarya ne, dan ni ina ganin girman malamanmu, ban tunanin haka ne. To malamanmu ya kamata tunda zai ƙara dawowa campaign ɗinsu yana jin magana kuma sun mai campaign da gwamnoninmu, tsofaffin gwamnoninmu da suka yi mashi campaign, so ya kamata su rika zuwa wurin shi suna magana, suna kai bukatun arewa. Me suka yi? So nawa suka je suka kai bukatun arewa? Dama akwai magana da aka taɓa yi cewa Jonathan ya ce mutanen arewa idan sun zo sai dai su je mai da personal problems ɗinsu. In dai wannan magana ba haka bane ba, duk mutanenmu da muke da su na arewa ya kamata kowa ya tashi ya magana, saboda kowa yana da right, kowa ɗan Najeriya ne. Kuma mun yi wannan gwamnatin 'yan arewa ne suka assasa ta, suka kafa ta, amma yanzu me amfanin su? Tun da 'yan arewa suke benefiting daga democracy, duka da aka yi shekara 25 ɗinnan democracy ba ta tsaya ba. Ba wanda zai ci zaɓe ba tare da 'yan arewa, kuma ba wanda ya gwamnatinsa ba tare da 'yan arewa ba wanda bai ba 'yan arewa ba muhimman mukamai. To me muka samu? Wace riba muka samu? Dan ana siyasa ana diba riba ne da bangaren ku zai samu ko da ƙasa gabaki ɗaya za ta samu, saboda duk wani problem ɗin na insecurity idan aka yi tackling ɗin shi na arewa, duk Najeriya tana cikin ƙasan da suke da problems in insecurity a duniya gabaki ɗaya. So idan aka yi tackling ɗin shi locally na arewacin Najeriya, so an yi tackling insecurity ɗin Najeriya gabaki ɗaya in advance. So ya kamata wannan abin gaskiya ba ƙaramin abu bane ba. 'Yan siyasanmu ya kamata su tambayi kansu a shekarar 25 ɗinnan wace riba suka ci. Mu mutanen Najeriya ya kamata mu tambayi kanmu a shekarar 25 ɗinnan wane riba muka ci. Ba ƙaramin cin amana bane magana da ake wa'inda aka ba kuɗi, ko babban mutum ko ƙaramin mutum. Idan kai yaro ne ko ke mace ce kika anshi taliya ko kika anshi 1000, kika zaɓi wani shugaba da ya zo ya kawo abin da ƙasa bata amfana ba, to kin ci amanar ƙasa. Amma idan kika zaɓi shugaba ko muka zaɓi shugaba na gari, shugaban nan zai zo ya yi abin da 'ya'yan da ba mu haifa ba za su amfana, 'ya'yanki da baki haifa ba za su amfana, jikokinki da baki haifa ba za su amfana. Idan aka gina makaranta baki san wanda zaki haifa ya zo ya amfana ba, in aka gina makaranta baka san wanda za a haifa ya zo ya amfana ba. An ce dama mu sayan mu ake yi. To in dai ba haka, daga yanzu a batta a da mun yi kuskure, daga yanzu mu sa aniyan cewar za mu gyara. In aka zo za a ba mu kuɗi, malam ba kuɗin ka muke so ba, muna so in ka ci za ka yi mana abu kaza, za ka yi mana abu kaza, za ka yi mana abu kaza, ka yadda to a rubuta, mu ɗau bidiyo mu aje. An ce akwai mutanen da yawa kuɗin da aka ba su an masu bidiyo, yanzu shi yasa ba sa iya magana, da yawa suka shiru. To wannan aikin amana ne. Wannan kuɗin da zaka ansa zaka zo zaka kashe, amma idan aka yi abu, jikokinka da baka haifa ba, 'ya'yanka da basu haifa ba, wasu da ba a haifa ba za su zo su amfana. Yanzu shin ku manyan nan namu ko kuma mutanenmu da suke so su zama shugabanni, baka so a rika kiranka, a rika yaba ka kamar yadda ake yaba Sardauna? Baka so a rika yaba ka kamar yadda ake yaba Malam Umaru Musa Yar'adua? So ya kamata wannan abubuwa ne da ya kamata mu tambaye mu, me kana so ka tsaya takara, me kake so ka yi ma mutane? Mutane da yawa, 'yan siyasa da yawa aka tambaye su ma don me kake takarar nan, ba zai iya faɗi ma ba, saboda yanzu siyasan da ake a Najeriya mutane har yanzu ba su gane ba. Siyasa business ake yi. Wani ma zuwa yake ya ciyo bashi, mahaukacin bashi da ake tunanin ba zai iya biya ba, ko kuma duk abin da yake da shi ya je ya saida, saboda mutane ko yanzu kuɗi kuke so, ba wai kuna son shugaba na gari bane ba. So shi yasa idan ya zo ya baka kuɗin nan business yayi, idan ya ci mulki zai ta yin abubuwan da zai ta ƙara kuɗi da yawa, zai ta ƙara kuɗi, ko kuma za a riƙa yin abubuwa marasa kyau na gari, za a ta cire kuɗin ku, a ta satan kuɗin ku, saboda ya je ya biya wannan bashin da ya ɗauka. Sannan kuma ya ƙara tara kuɗi, idan ya dawo neman ƙuri'a a wurin ku ya ƙara baku, saboda haka muka mai da kanmu, mun raina kanmu. Amma in aka zo za a baka kuɗi, sai a'a ba kuɗi kuke so ba, ko kuma a'a mu diba wasu mutane masu nagarta a cikin mu rika fidda su. Amma yanzu idan mutum bai da kuɗi a cikin duk integrity ɗin da yake da shi a teburin mai shayi, ko kuma mutanenmu yanzu za a ce ba za a ɗauke shi da wani muhimmanci ba, in ma ya zo yana neman siyasa za a rika ce mashi honorable. Haka ake yi.
to in muna haka ya za mu ci gaba, ya za mu samu ci gaba. So duka wasu mutane na gari, shugabanni na gari, akwai wani professor mentor ina ne yace mun shi abin siyasa ma ba zai iya zuwa kusa da ita ba, mutumin kirki ne bawan Allah na yade ban ga mutanen kirki irin sa ba, amma me ba zai iya zuwa ba yace saboda bai da kuɗi. Yan siyasa ma yace ba za su iya bashi mukami ba saboda sun san he is not corrupt. To yanzu irin rayuwar da muka ɗauka shi yasa muka shiga halin da muka shiga. To gaskiya in ba mu sake ba akwai matsala. Arewacin Najeriya ba karamin problems muke shiga ba, kuma ya kamata mu rika encouraging din kannanmu da su yi karatu gaskiya. Shi yasa duk wani wanda yake bukatar ya zama shugaba, kullum ina cewa duk da mu teburin mai shayi ba wai ilimi muke da shi ba, kuma ba wai mutane ba kowa ke jin magana mu ba mun faɗi, amma gaskiya na ji daɗi akwai mutane da yawa da muka haɗu, matasa sun nuna min sun ƙara min ƙarfin gwiwa, sun ce in ci gaba da abin da nake yi, suna jin daɗi. To at least dai akwai mutanen da suke amfana da abin da muke cewa. To amma gaskiya ya kamata mu rika ba tun yanzu mu matasa, tun yanzu ko baka da komi ko yaya ne mutum ya san me zai rika yi ma al'ummarsa a society, banda family dinmu da society gabaki ɗaya, ko yaya ne wani abu, ko yaya ne ko yaya yake mu fara yi. Daga irin haka kuma jama'a ya kamata mu rika dibawa duk masu yin irin wa'innan abubuwan, mu rika consider din su, mu rika tunanin su zuwa wasu mukamai, mu ce wani gaskiya kana da mun ga ka cancanta, kana yin abu kaza, kana yin abu kaza, ka zo ka tsaya takarar abu kaza, za mu goya maka baya. Sai mu goya musu baya. Daga haka kila za mu samu irin shugabannin da muke so, mu zo mu samu abubuwa. Yanzu shekara 25 ana mulkin demokaradiyya, Najeriya kuma shekaranta nawa? Shekaranta 60 da wani abu. Har yanzu ba mu da hanyoyi masu kyau, ba mu da makarantu, akwai wuraren da ba ma makarantu. Yanzu to wannan insecurity din ya ma ƙara sawa mu arewa yanzu mun ƙara komawa bayan da ta wuce shekara 50, saboda wanda aka dan samu da sun dan fara zuwa makarantar ma, inda ma makarantar take yanzu mutane an hana su je makaranta a wurin, kuma duk mun zauna mun yi shiru, matasanmu, malamanmu da manyanmu kowa ya shiru. Bature da ya ce silent is the worst form of betrayal. So shirinku gaskiya betrayal ne. Ina malamanmu da suke campaign ma Tinubu, aka campaign ma Muslim a tashi ai magana, Muslim ba ta yi mana aiki. Ina tsofaffin gwamnoninmu da suke campaign, aka campaign da su kan Muslim ba ta taimakon yan arewa, ba ta taimakon musulmi, ba ta taimakon Christian, ba ta taimakon 'yan Najeriya. Ina matasanmu da aka amfani da mu muka je muka yaudari iyayenmu mata, muka kai musu taliya, muka kai musu 1,000. To mu tashi mu magana, wannan Muslim din ba ta yi mana amfani. In ana so ta yi mana amfani, a zo a kawo mana security, a kare rayukanmu, a dawo da walwala a cikin al'ummarmu, a gina mana makarantu, a gina asibitoci, mutanenmu su koma makaranta. To jama'a a yi haƙuri, kun san 'yan teburin mai shayi wani lokacin za mu riƙa yi, dama dai an san mu dai ba ilimi ne da mu ba, a karambani ne, kuma kawai za mu zo muna yanke hukunci ƙila ta hanyar da bai dace ba. To wannan nayi ne, insha Allah za mu haɗu a teburin mai shayi na gaba.